lokacin da muke ganawa da Buhari da ni da shi yana nuna shi cewa zaluncin da ake a ƙasar nan ya wuce duk yadda ake tsammani. Yace gwamnan bankin nan ta kaima zai iya rubuta takarda ko ta biredi ne a cire biliyoyin kuɗi wannan gwamnatin a mafale duk almandahanan da aka yi a zamanin Jonathan da Omofale aka yi, hatta da suki da aka kama shi ya yi obawanya a wajen DSS da ake zargan kuɗi, Omofale shi fitar da kuɗin. Minista ta man fetur Dezan yarinyar Jonathan duk kuɗin da ta wawura da gwalagwalan da ta mallaka na biliyoyi CBN banki suna da hannu a ciki. Duk kuɗin da aka sata wannan banki, gwamnan banki ne a ciki. Wai da Buhari ya hau sai ki canja shi, yace zai tafi da shi. Sai na rikice na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya akwai hankali a cikin nan? Akwai hankali? Akwai hankali? Kai a ɗauka ma ba ɓarawo ba ne, a ɗauka ma daidai yake. A matsayin tsari na siyasa wadda kana son wadda suka yi ka saka musu, ga 'yan fatin ka suna na cikin kaka na kayi, suna kukan baka ba su mukamai ba, kuma wanda yi da Jonathan kuma shi zaka bashi wannan babban mukami, gwamnan banki. Hankali zai kama wannan? Hankali zai kama wannan? Wani mai hankali zai yi wannan? Tenuwan sai kare kuma aka kara masa saboda me? Saboda ya iya aiki. Kai ne baka ce in takardar biredi ya rubuta zai iya cire kuɗi da shi, kuma ka bashi. Wani mai hankali zai yi wannan? Wani mai hankali? Kuma gashi ka shekara 8 da shi, shekara 8. Inyamuri ɗan kudu mai sai azurta mutanensu, ka shekara 8 da shi. Kuɗinmu aka dinga azurta mutane da shi ta hanyar exchange na dola. A baka dola a rate ɗin gwamnati 400, ka zo black market ka sai 700. Kowace dala ɗaya ka ci naira 100 nawa? 300. In aka baka biliyan ɗaya ka zama babban mai arziki, kana kwance. Har su musulami da sunutu sai da yi wannan magana, ya ce akwai mutane a dare ɗaya ka iya zama biloniya a Najeriya ta hanyar a baka dola. Ka zo black market ka sayar, waɗanda je waje kuma su sayo kaya su saye ta a tsada. In suka je suka sayo kayan yayin tsada kuma akan talakawa za a ɗora, kan talakawa za a ɗora kuɗin. Kai da ka je kana da kamfani aka je ka sayo kaya a waje, ba za a baka ita 400 ba, sai dai ka je ka sa 700. Don ka zo ka sai 700 ka zo da kayan nawa da ka sayar ma 'yan ƙasa? Aka talauta ƙasar nan, aka ƙara tsadan abubuwa duk ta hanyar wannan bankin da gwamnan bankin nan azzalumi. Ya san gaskiya, amma Buhari ya bashi, ya bashi. Yaushe hankali dai kama wannan? Wani mai hankali zai wannan? Wani mai hankali zai wannan? Omofale duk tsiyar da aka a zamanin Jonathan da shi aka yi, duk kuɗin da aka sata a CBN da shi ne, kuma wai ka bashi ka shekara 8 da shi, ka gaya wani mai hankali zai wannan? Shi Jonathan me yasa ya canja Sunusi? Ba nasa bane, ba ya san ba nasa bane. O kai baka san shi bai san nasa ba? Karfi da ya jibe shi ya cire Sunusi, ba labe da Sunusi ya cire shi ya kawo nasa. Kuma kai da ka zo kai ka bashi, kai ka bashi. 'Yan arewa da masana aikin banki, masana kuɗi, wanda suna na a CBN ɗin, wanda kai upgrade ɗin wani ka bashi a matsayinka na shugaban ƙasa. Wani hankali dai kan wani? To yanzu gashi kabars ɗin sun hana shi garaji ganin Buhari, sun hana shi ganinsa.